زينا بقابلك يسوف شكر بوينا هجي فوق تشتني شيء كيف هذا انا شو بس يا ريت ما دونش قلنا يا اخي شيء ثاني شكرا لك كما انت انجي غيري دبل دبل نيما ما دني بعدا تشوا ايه تو غاشي نان دي يي غبا يي بايا هكذا so magana ta gaskiya hajji ana ganin lokaci yayi da za a daina miki boye boye akan ciwon da yake damun danki danki awwal yana fama ne da ciwon zuciya kuma ciwon zuciyar nashi yana daga cikin wani mummunan ciwo da ake kira ischemic heart disease wanda idan ya kama mutane a yanzu a duniya yana da hatsari sosai domin shine kusan bangaren da yafi kashe waɗanda suka kama da shi an yi kwace-kwace da duk abin da ya kamata an duba dubisa sun fito kuma mun zauna da ƙwararru na wannan fannin ciwon nasa mun tattauna an duba abin da ya dace Hajiya I'm sorry to say ɗanki ba zai wuce wata shida a duniya wata shida Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Zauna, zauna. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Shine magana, Hajiya, zauna. Hajiya, da hakuri, zauna. Hajiya, ya kamata a cikin daina wannan kuka. Rashin lafiyar nan ba yau na fara ba. Haka ake fama, wani lokaci jikin da daɗi, wani lokaci ba daɗi. Ya kamata a ce yanzu kun daina kukan nan haka. Ya za mu daina kuka walu ɗan wannan rashin lafiya sama da shekara biyar ana ta fama Habib kaga ka je ka rarrashe ta wai wannan wani irin kuka kuke haka ne eh kaga Habib ko mutuwa ne fa ya kuka da ya kamata a ji kun yi kenan na ga yamma na ji sauki kaga ha tafiya fa nake gani ka je ka same ta kararrace ta kaji dan Allah ka daina wannan kukan kai ma je ka same ta sarki uwa da ɗaki na mun sanya Hajiya za ta yi baran da su riske labarin mutuwa ta Hajiya ya ce in zo in lallashe ki wallahi duk ya damu saboda kukan da ya ga kina yi ya dokar sai ci gaba da rayuwar shi har masu shekaru masu yawa da wannan ciwo bai san cewa wadin da cutar ta ɗiba masa ta kai ba a wani zai mutu
nan da wata shida inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa wannan likita ya faɗa mana wannan labari? Me yasa bai bari ba? Kawai sai dai mutuwa ta zo mana ba zata. Hajiya, duk mai rai mamaci ne, kowa zaman jiran lokaci yake. Daga cikin mutane masu lafiya miliyoyin mutane za su mutu kafin wata shida. Yanzu haka da nake magana ma wani ya ja numfashinsa na ƙarshe. Zan koma wajen shi Hajiya. Me kake son siyo ma? Kina. A'a, da zaka ce in siyo ma wani abu. Yake. Yawwa, ashe ka tuna. An yi baki, lallai. A, baki daya. Ai wato da na yi mishi magana nace za zo a dauke shi a gidansu. Cewa yayi wai sai na zo gidansu cin tuwo da daddare kenan. Kai. Yaro. Ya je kai maka magana. Wai kai awal baka jin kunya ne? Kullun ka je gidan aboka ne, ka ci anan, ka sha a can. Eh, kai ba kan ma na ji kana waya kana gaya musu za ka je cin abinci a dafa maka da dare. To wai awal dan Allah ka yi aure mana, ka yi aure mana na roke ka. Kake da mata, in Allah ya da zan yi aure ba, har yanzu ban ga wacce nake so ba. A'a, sai dai idan ba mutum kake so ba, amma mace a cikin mutane kam, haba. Ga su nan burjik a gidan makwabta, ga su nan a gidan dangi. Ka yawo faɗin duniya gabaki ɗaya. Ka sadu da Turawa da Larabawa, amma duk baka ga wanda kake so ba. Kuma kana da kuɗi da zaka iya aure daga ko ina a jinin duniya. Kai dai kawai ka ce ka ƙi ne. Kirjin naka ne ko? Hajiya, ni fa ba zan jira shi ba. A haka magani nake kamar na yi latti. Ka yi latti mana? Kai fa 32 ne. Bari shi mai 41. Ai. Ai me? Ai ka san rashin sauran ran 'yan uwanku. Shi ya sa ka gani ina son jikoki. Ga jikokina a ko'ina tare da ni. Babanku ma, ka min ya mutu. Wallahi burinsa kenan. To, Hajiya, tunda ni yanzu na shirya, kawai ku bar ni in fara yi. Ka fidda wacce kake so ne. Lallai zan ba ku mamaki. To, muna jira. Assalamu alaikum. Habibi? Na ji ki shiru. Na ji ka shiru dai ko? Rigakafi ne. Amma tunda kin harbo jirgi na shikenan. Amma dai lafiya ko? Babu lafiya. Jikin yaya ne ya sake tashi? Allah sarki. Allah ya bashi lafiya. Mun gode. Allah ya bar zumunci. Amma ya jikin su dai? Shi ma dai da sarki. Amma dai har yanzu muna ganin likita. To Allah ya bashi lafiya. Amma ki ƙara haƙuri. Da yayi ya ji sauƙi zan zo insha Allah. Ba damuwa. Na gode. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Barka da yayana na kaina. To, ya rakan na wayo ya shigo kuma da wani yanayi na annashuwa. Wallahi wata murya na saurara mai sa ni nishadi da safan nan. To kaga dole ka gani cike da annuri. Hai. Ku kam gaskiya kuna jin daɗi. Ni na rasa me yasa na kasa tsinta kaina a cikin irin wannan yanayin. Kuma wallahi irin yanayin da muke jira kenan muga ka tsinci kanka mun ni da Hajiya. Ko ma ji kukan jariri a gidan nan. Ai shi samun jariri a gida kamawa take yi.
Allah ya kaddara hakan zai faru sai kiga hakan ya faru amma ai Allah ya ce ka tashi in taimake ka ko haka ne kuma duk wannan magana da muke idan Allah ya kaddara cewa zan riga shi aure ai sai lokaci guda sai kiga nayi auren nan haka ne yaya amma fa ka sani cewa kai ne ka tsaye da ni a layin mai in ba haka ba da tuni na sha na wuce gaskiya kani na kana gana min azaba ba dole ka ce haka ba tunda ka kiyin abinda nake so kai mun me kike so miki haje aure kai aure nan da wata daya nallai awal jikin ne maza Habib juya mu je asibiti juya sannu ka ji sannu ya hakuri sannu karki da zan rubuta miki wasu magunguna yanzu Allah yadda aka ba shi kamar na sati daya zai samu lafiya to likita mun gode sosai dan na ga yanzu jikin na sama yayi damu damu sosai ana gani sannu sanniya saura mutum biye rage mu je mu ga likita amma ina shan azaba sannu ka ji insha Allah zaka samu lafiya. Allah ya sa. Sai ki dake karwana. Allah ya zai samu lafiya. To alaka ta mun gode sosai. Mashin. Bari je in fitsari inda. Ke ce mene? Famasi. Okay, to dama can ne. Zo mu tafi. Okay. Assalamu alaikum. Hajiya, kake da mu? Ba da mu. Bari mu zauna nan kawai. Hajiya, na so roƙe ki ne dan Allah dan Allah ki daina wannan kukan. Duk da zaki ke wannan kukan. Ba abin da ke daga mu hankali kamar ga kira kukan nan. Awalu ka taimake ni mana kai aure. Haji auren nan ni ma fa ina so in yi shi. Amma lokacin sai zo dole zan yi. Da na yi magana aure kullum sai kai ta musu da ni. Tun da na haife ka abu da ta kake musu da ni aka. Ni kan kawai mun ba aure kai ba ba za ka furke ni ba. Hajiya, yau na ga irin macen da nake so. Sai dai kuma daga baya ta bace mu. Ban san wace ce din ban san kuma ina son ganta ba. Ko wace ce ma ka aure wani dan Allah kai aure. Aja. Me ya zafi haka? Zaki ce ko wace ce ga aure? To ni dai dan Allah ki haƙuri.
sai da safi amma da Allah ki daina kukan nan wajen Allah tun yanzu zaka tafi ni wallahi kwata-kwata ban gaji daga nan ka ba to ki hakuri Zainab baya da zan yi ne dole in tafi saboda kin san har yanzu ya awwal ba shi da lafiya sannan ni kuma ni ne nake ci gaba da kula da harkokin gidanmu wai har yanzu bai samu sauki ba kai gaskiya yana fama da jiki amma ya kamata ni ma na je na duba shi ko ya ka gani gaskiya da kin burge kuma da kin burge Hajiyarmu kai abin da nake so da ke shine ki fada min ranar da zaki je ki duba shi sai in zo da kaina in dauke ki in kai ki a sai fa ka san cewa ba a gidan nan ba za a taɓa bari na miji ya zo ya dauke ni ya fitar da ni ba kai dai kawai ka min text din adireshin anguwan idan na je in kuma na bata sai da kira ka to sai dai in ka zo a ce maka wata yarinya ta zo an tambaye ta me sunanta ta kasu cewa komai to shikenan yanzu abin da nake so ke hakuri kawai ki fada min ranar da zaki zo ki fada min yaushe zaki je ni fa ba zan fada maka ba chicken na tafi I like yai badin ina so bara abuwa ta zo a wannan yanayi to ki sha ruwa mana baiwar Allah a umma mun sha ruwa kafin muka taho a ni ban yadda ba Yaro, ka sha, karɓa. Karɓa mana. Sai da yaranka ta ce ka karɓa ko? To hakan ma na da kyau. To amma ni sai dai ban gane daga ina kuka fito ba. Eh, na zo gashi da yayi awal ne. Awal kuma? To ai baki ce daga ina bane. Daga nan LGRA ne. Nan haka ba ni sa sosai. To ba komai ina nan barin je in kira shi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Awwal. Na haje. Kai bakuwa. Bakuwa kuma? Kana mamaki ne? To an yi ban yi da wata za ta tafi ba. Eh to tunda dai ta zo ba sai ka je ka duba ta ba. Tunda dubiya ta zo maka aiko. Ko. Ba dama barin shirya. Ina zuwa kin ji? Na sai da wakar da ke. Ina ne ya awal? Madara ayu. Ya jikin ka? A wannan magana fa take. Ina wani? Ya jikin naka? Alhamdulillah. Ya jiki? Jiki da sauki. Na ƙara sauki. Na gode ko? Yawa. To mu wace za mu koma? A'a. To, bari in raka ku ji. Baiwar Allah daga ina kika fito ba ki faɗa min ba kuma mun zo gaishe shi ne kawai Allah dai ya ba shi lafiya to shikenan Allah ba da lada to amma baki faɗa min sunan ki ba ai kuma sunana Zainab kuma na gode yawa
me kake kallo ne haka? Ba uwa ta nake. Ba kuwa da ko hira ba kai da ita ba. Hajiya, ai yau kin ci galaba a kaina. Wannan yarinya da na gani, na amince, na yaba, na karba. Ko gobe kike so a daura aure, na amince. Ita ce yarinya da gani a asibiti ba. Kana nufi baka santa ba? Ai Hajiya, na san cewa kike ka turo ta saboda danganta. To na ganta kuma ta yi min. Saboda haka kawai ai aure dan ni gaskiya tun da nake ban taɓa ganin yarinya da naji ta kwanta min a rai, na ji ina sha'awa aure ba sai ita. Wallahi ban santa ba, ban san daga inda ta fito ba. Hajiya, kan me haka kake mana? Na san cewa ɗa yana iya ɓatawa mahaifiyarsa rai. Amma ita uwa ai ba ta fushi da ɗa, sai dai kawai ta yi dariya a ɗora a ci gaba. To saboda haka ina baki haƙuri, a zo a yi aure kawai. Haba Awalu, zan yi wasa da rantsuwa ne? Na ce maka ban santa ba. Wai da gaske kike? A to bari in bi ta gaskiya kafin ta yi nisa, domin wannan yarinya idan ta ɓace zan iya faɗawa rashin lafiyar da ta fi wadda nake ciki mamuni fa. A'a, zo ji mana, zo ka zauna, zan je in nemo maka ita. Duk inda ta shiga sai mun sa mota. Kuma na yi maka alkawali sai ka aure ta. Dan Liti! Ina ba kuwar nan ta fito ta fita yanzu? Ai yamma suka yi, ina ga yanzu haka ma sun yi nisa. Ba dai wani abin ta yi ba, kada irin barayin ne da suke muke kallo a fina-finai. Da Allah gafara can, ya za a yi ta zama barauniya kai kuma? Ni ban santa ba jiya, ban ma taɓa ganin mai kama da ita ba. Direban ne dai nake ganin ya yi min kama da wani mai sai da kayan miya a can garinmu. Wai wace baƙuwa ce kuke magana haka Hajiya? Yanzu nan ta fice, ɗan da zuwa. Wallahi wata baƙuwa ce ta zo wurin yayanka Awalu, wai ta zo gaida shi. Ba ta faɗa min sunanta ba, ba ta faɗa min daga ina ta fito ba. To Hajiya, shine sai kin fito waje haka? Hajiya, wannan baƙuwar zan faɗa miki ko menene kike son ji a kanta. Ko? Bare kuwa. Dan Allah, kai da baka ganta ba? Ni fa na turo ta, surukar ki ce. Surukata? Ai ita ce ta ce za ta zo ta gaishe da yayi Awalu. Ita ce yarinyar da nake faɗa miki ina so na aura, insha Allah. Lafiya dai Hajiya, ba dai wani laifin ta yi ba ko? Dan Zainab yarinya ce mai hankali da natsuwa. Dan Allah zo, ina so in ganka ma. Ban gane yayi Awalu yana son ta ba. Dan Allah ka taimake ni. Dan Allah ka taimake zuriyarmu. Dan Allah ka taimake ɗan uwanka. Ka bari ya samu ya aure. Ya auri yarinyan nan ka yadda. Dan Allah, ni burina fa a duniya in ga ɗan Awalu, in ga jinin Awalu fa har ya bar duniya. Hajiya, kina nufin bari yayi Awalu ya auri Zainab? Ai wannan al'amari ne ma wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Zai yiwu mana Habib, wallahi zai yiwu. Sai dai idan baka ƙaunata kuma baka ƙaunar ɗan uwanka. Ina ƙaunar ku duka Hajiya, amma idan kina faɗin wannan maganar sai in ga kamar ni ne bakiya so, yayi Awalu kike so. Ba haka ba ne Habib, ka duba mana. Me ya rage masa a rayuwarsa? Wannan ita ce damar da yake da ita da zai samu tsatso wanda zai rika masa addu'a bayan ya bar duniya. Hajiya, wata shida fa ba kwana ɗaya ba ne. Ki duba al'amarin nan. Zan iya shiga ko ina ne a duniya in nemo mu yayi Awalu matar da zai aura. Amma maganar Zainab, a bar shi gaskiya. Ko da zai ceci ran ɗan uwanka, me laifi idan ya bar duniya? Sai ku ci gaba da rayuwanku, ka aure ta, ku ci gaba da rayuwanku har abada. Ki haƙuri Hajiya. Ba zan iya bari Zainab ta rayu da wani ɗa namiji ba, ko da na minti ɗaya ne. Rufa min bakinka mugu kawai, wanda ba shi da mutunci. Ashe ƙarya kake kullum kake cewa kana son shi? Ina son shi mana Hajiya. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Idan dai baka da ba za ka iya kara masa lokaci ba, a ɗan lokaci da ya rage a rayuwarsa ba. Wallahi baka da hujja ka ce kana son shi. Wata shida ba, wata shida kurun ya rage. Ba za mu sake sa Awalu a idanunmu ba bayan wata shida. Ina son shi mana Hajiya, ina ƙaunar shi. Ah.
Ya kamata fa kaje ka shirya ko? Ka san likita da safe ce a je asibitin nan. Haka ne Hajiya. Ana magana. Sannu. Na kwana Hajiya. Idan ka taba foot flask din nan wallahi sai ranka ya bace. Halin da zan shiga idan na rabu da Zainab don a halin da nake ciki yanzu bana jin dadin rayuwa ta gaba daya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka ya dade lafiya? Me ka gani? Na ga kana shigowa ma'aikata suna gaishe ka amma baka amsa musu ba ka huce. Yaushe suka gaishe ni? Yanzu nan kana shigowa. Ikon Allah. Kuma wani abu yana damun ka ne? Gaskiya wani abu yana damun na. Me yake damun ka? Jikin yayi awal ne yake sa nake jin kamar ni ma ban da lafiya. Gaskiya ne. Wato idan aka yi la'akari da yadda kuka shaku da shi dole za ka ji haka. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Allah ya sa.
cikin nawa ne gaba daya zama week kuma gashi sun rubuto mun magunguna da za a karbo a pharmacy a'a ba sai jin karbo maka ba ba haje ke da kanki shi yasa na so a ce Habibu ya zo wallahi a'a ai ni na ce ni shi ya wuce office ga mu za mu zo nan shi kuma duk kowa sai ya zo nan kai kana nan shi dukkan ku zo ku taro a nan ba ni ba kome ran je na karbo maka kaji Zainab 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 lillahi wa inna ilaihi raji'un dakata naji an ce jikin yayi awwal ya tashi shine nazo ka zo ka kara sashi ko eh ha ba hajiya ai ko wani naga zai illata yayi awwal sai inda karfi na ya kare sai dai ka ba wani wannan labari amma ba dai ni ba ki hakuri hajiya amma ka koma gefe can ka je kai rayuwarka ka bar mu mu rayuwar mu tunda dai baka da wata rana da zaka iya yi mana ba haka bane haka ne mana tunda soyayya ta rufe zuciyanka har uwar da ta haife ka da dan uwan da ka fito ciki ɗaya da shi ba su isa ba su ci albarkacin alfarma daga gare ka ba na so na sake jin komai daga wurinka dan Allah da Annabi ka fice ka bar ni anan ka fice na ce ko lai abubuwa suna faruwa kashi kashi zaka ga din suna faruwa wai kafin ma mu shiga malami wai me ma abin da ya dame shi aka kwantar da shi to likitoci ma sun kasa gane abin da yake damun sa amma a wata ruwaya an ce bijirewa maganar mahaifiyar sa aifiya baka ji ba gai kuwa an ce har sai in saye da ita ai ko yana fitowa daga gida mota tai ram da shi alaji shine a kashi likitoci ma sun rasa me yake damun sa bijirewa maganar iyaye kai ai kana son masifa lamba ɗaya ka bijirewa mahaifiyar ka wallahi tallahi kana ruwa baka taba nasara ba wallahi kai ci gafarce ni hajiya wallahi babu wani nufi a zuciyata na niyyar sabani zaki shaide ni ban taba yin wani abu dan na muna na zuciyarki ba amma dai nayi maka umurni ka ki bi kai tunani akan wannan kai lissafi kai nazari akan wannan al'amari to sai a cikin zuciyanka ka dubi yanayin da nake ciki
ka dubi yanayin da ɗan uwar ka yake ciki. Dube shi ba ko motsi baya yi. Wata shida ka ɗaya rage masa fa. Ga shi ko baya bai da shi. Ki daina kuka Hajiya. Ya zan yi in daina kuka. Bayan ran ɗana yana hannun Allah. Ran ɗana na hannunka. Idan ka amince da wannan batu, ka faranta min raina, ka faranta wa ɗan uwanka ran shi. Idan kuma baka amince da wannan abun ba, kullum zan rika ganinka kamar kai ne katanganda. Ya sa ban ga tsason ɗana ba. Ya samu magaji tare da Zainab? Idan haka Allah ya nufa zai faru, ai zai faru. Kai ba ka so ka ga ɗan uwanka a lokacin da baya raye ya zama ɗanka, ya tashi a hannun matarka kuma ita ce uwarsa. Wannan shi ne kaɗai rage Habib abinda za ka yi mini, ka faranta min raina. Ki daina kuka. Ki daina kuka Hajiya. Ban taɓa tunanin akwai ranar da zan saki zubar da hawaye ba. Insha Allah zan cika miki burinki. Allah shi maka albarka ɗana. Allah shi maka albarka. Wace irin magana kake yi wannan Habib? Anya kana cikin hankalinka kuwa? Da hankalina Zainab. Taimakonki nake nema. Ki yi haƙuri ki daure mu faranta ma waɗannan mutanen biyu rai. Saboda ba ni da kamar su a duniya. Kai da bakinka kake cewa ka sallama wa wani ne? Kenan kai ka haƙura? Ba wani bane Zainab. Dan uwana ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya. Jini na. Kuma dakata, kada ka ci gaba da gaya min irin waɗannan maganganu. Dan ji nake kamar kana kona zuciyata da garwashin mota. Kuma yaya ne? Ki daure ki bari in gama bayani. Wannan shine kawai mafita a gare mu a halin da muke ciki a yanzu. Mafita sai da ka bari na gama tarayyar soyayyarka na tsawon lokaci. Kuma ka min albishi da cewa zan zama uwar ƴaƴanka. Yanzu kuma ka bujuro min da irin waɗannan magana. Kada ka ci gaba da gaya min irin waɗannan maganganu. Saboda za ka canja ma'anar soyayyarka a idon duniya. Mutane su ɗauka kamar babu soyayyar gaskiya. Matakin da nake kai a yanzu. Babu abin da tunanin mutane zai ƙara ko ya rage. Zainab, idan ba ki karɓi uzurina ba, kin ɗauko hanyar da za ki rasa ni gabaki ɗaya. Na kasa sukuni. Dan Allah, dan Annabi ka zo, ina son magana da kai. Ko za mu rabu, bai kamata mu rabu ta irin wannan hanyar ba. Hajiya, anya har yanzu Habib yana ji da ni kuwa? A ce an kwantar da ni asibiti amma ko yanzu ya duba ni. Yaran nan nawa ku biyu, kowa ya fi kaunar ɗaya a cikin ku. Ai ya tafi ne ya je nemo gidan su yarinyar nan da ka ce kana so. Ai ita na gani garin ƙoƙarin kiranta jiri ya kama ni, shi ne na faɗi. Ka gani ko? Ya ji a jikinsa ne. Shi ne ya ce bari ya je nemo maka gidansu bayan ya zo ya duba ka. Allah sarki Habib. Gaskiya ba zan iya amincewa ba Habib. Hakika rashin amincewarki shi ne zai kawo ƙarshen soyayya. Hajiya ba za ta taɓa bari na aure ki muddin tana raye. Ba dan ina so ba.
kuma har ta koma ga Allah za ta rika kallona a matsayin wanda ya kasa cika mata burinta na san ganin tsatsin babban danta kuma zan kasance za ta rika kallona da bakin fenti zan rayu cikin bakin ciki da kunci dan Allah ki taimake ni dakata dakata hannu ka daina mamakiya kar ka kara mamakiya hannu ba zan so ganka cikin wannan matsakaicin halin da kake fada ba amma tun da ka ce wata shida ne san da wuri abu Assalamu alaikum. An yi nasara dai ko? Ya kai shiru Habib. An yi nasara. Dama ni na turo Zainab. Dama ta dade ta ce min tana son ka. Na kasa fada maka. Saboda ina tsoro kada kai fada. Sai na ce ta zo ta duba ka. Zainab yarinya ce mai kunya. Ba irin macen da za ta ga namiji ta ce tana son shi ba. To amma sai gashi an yi nasara kai da kanka ka ganta ka ce kana son ta. Nagode, nagode ba za ka taba ganin bakin ciki a rayuwarka ba. Ka taimaki dan uwanka, ni ma ka taimake ni. To amma yanzu ya za mu yi da iyayenta? Ba wata matsala. Na tabbata duk wanda Zainab ta nuna ta ce tana son shi, za a aura mata. To shikenan. Ai sai mu tura a ji a nemi aure yanzu yanzu nan. Zan je in yi magana da kawunku. Ko nawa za mu kashe ai wannan auren? Ba dan ina so ba rabuwa ta zo a wannan yanayi. Ba dan ina so ba rabuwa ta zo a wannan yanayi. Baba sai to ba samani na san cikai na asaba. Rabuwa ta zo a wannan yanayi ba mu zato ba samani na san
al'alla nake ka nemi wani abu a gurina ka ga yadda zan nuna maka halacci haji yake kuma ina murna da Allah ya sake ci mahaifiyata ai a wani lokacin tantance ai maka komai amma habibiya na kanka ne shiru-shiru baka magana me faru ne wallahi ina cikin alhini ne alhini kuma kware kuwa alhinin me alhinin rabuwa da kai mana haba rabuwa da ni sai ka ce wannan zai tafi wani guri kar ka damu yanzu mu abin da ke so da kai shine idan muka samu muka dan huta sai mu shirya mu tafi gidan su Zainab ka kai nan ganta saboda ina tunanin cewa a duniyar nan babu wata mace da za ta samu irin soyayya da kulawa da zan bawa Zainab abu wannan shine babbar matsala ta matsalar da kuma eh mana to yanzu idan ka tattara duka soyayyar ka bata ni kuma da Hajiya fa da kai da Hajiya matsayin ku da ban yake a gurina ai da aka ga mun cewa wata ta zo duba ni sai na matsu in ga shin wace ce wannan wata zo duba nan bayan na fito na kafa ido akan ki sai na kasa daukewa na kura miki ido na yi ta kallon ki haka kawai sai na ji wani farin ciki na damuna sai na ji na tsinci kaina a cikin wani yanayi na soyayya wanda ban taba tunanin tsinci kaina ba to daga baya dai sai Habibi ya gaya min cewa ai kin dade da maki na sona to faɗan hakan sai yasa ne tunanin cewa to wannan haɗin da aka yi haɗi ne daga Allah amma kuma zan so in san shin menene dalilin da yasa kika ji cewa kina sona tausayinka nake ji wasu ne naji suna labari akan matsanancin rashin lafiyar da kake fama da ita daga lokacin tausayinka ya shiga cikin zuciyana gashi ban san inda kake ba daga lokacin nake son in ganka amma kamar yadda ka faɗa daga Allah ne wannan lalle kam haɗin Allah ne Habibiya na ji kai shiru ba ka ce komai ba duk da yawan maganar ka ai ya kamata ka ce Zainab bana na yi shiru ne saboda mun dade muna hira da ita kuma yanzu kaga ai lokacin ka bai kamata a zo a takura ba wato kin san wani abu ne Zainab kanina kamar rabin jiki ne to ta mishi yana ɗaya daga cikin rukunan nan musu a duniya ba da kowa daga shi sai mahaifiya sai kuma ke yanzu da Allah ya bani kaga da yake Allah yake ikon sa ko da ana ta tunanin cewa ni ne bazan yi aure da wuri ba sai gashi nan lokaci daya Allah ya kawo mata da zan aura wai yana kai shiru ne kuma kamar baka murna da auren nan ko dan dai kana tunanin cewa zan riga kai aure ba haka bane ya kawai dai ina tunanin kar da yanayin rashin lafiyar nan ne hana ka jin dadin auren nan naka kar ka damu gani na in Allah ya yarda haka ba zai faru ba ai ni ina tunanin ma auren nan aka yi shi shi yasa na sake samun kwarin gwiwa in Allah ya yarda zan samu lafiya kuma zaka ga mu zamu rayu ni da Zainab har mu samu yaya da kuma jikoki in Allah ya yarda wato ai bai kamata mu kasa a gwiwa ba tunda suka ce sai shirya mu ma ai shirye muke ki san zamanin nan na yanzu duk a lokacin da aka ce ya mace ta samu wanda take so tana ta kare ni fa Alhaji ba wannan ne ya dame ni ba shin Zainab yaushe ma dududu ta hadu da yaran nan kuma duk cikin mun nan waye ya taba ganin sa sannan babu wani bincike kawai sai mu dauki ya mu basu ha aje kenan ai maganar bincike ni nayi nawa na gaba yaran fa da ake magana dan gidan marigayi Alhaji Abdullahi tafi da ni mutumin kirki duk garin nan duk inda ɗan namiji ya tashi in dai babba ne ya san shi kuma ya tarbiyantar da yayansa ya horar da su sun zama mutanen kirki hasali ma abin da ake raɗe-raɗe a garin nan duk garin nan ba wanda ya fi su ba da zakka ba wanda ya fi su ba da taimako a marasa ƙarfi
to yanzu ke me ake bukata wace irin nagarta kike nema a wajen mutum da yake ba aure ai magana ta kare shikenan Alhaji Allah ya ba su zaman lafiya ni dai fatan da nake musu Allah hada kawunan su ni zai na mai nayi masoyi abin nuna bayan Saboda haka ka rike matarka tsakaninka da Allah kar ka cutar da ita ka san tausayin ka fitaje ta kawo kanta gare ka don Allah a wani ka rike amana bana mu haja insha Allah za ta ba ku labari ban tana da mata komai ba illa rukun amana kulawa da kuma tare Allah ya ba ku zaman lafiya kin ji Allah ya ba ku zaman lafiya Sannu ita Na gode miki da sadaukarwar da kika yi mana Kin cece zuriyar mu Kin taimake mu Allah shi miki albarka Allah sa ka miki da alheri. Na san zaman da zaki da Awalu zaman hakuri ne domin ba shine zaɗin ki ba. Ko? Amma insha Allah nan da lokaci kaɗan zaki kasance da masoyin ki Habib. Dan haka ina so ki daɗa hakuri. Don yanzu kin zama cikin sahun mutane kaɗan da suka sani cewa a hulu sai bar duniya bayan wata shida saboda haka ki daure ki yi haƙuri ki biya mishi duk buƙatar shi muddin bai saba da shari'a ba insha Allah wajiya sai kuma me adan Allah ya raba mu da daddara da kuma sharar mutum Ina so ƴan kwanakin nan da suka rage su zama da annashuwa da farin ciki Insha Allah waje sai mu ga Allah ya raba mu da sharar mutum Na gode Allah shi miki albarka Wannan watan ai har ya kusa karewa wata biyar da rabi ya rage mai yayi awale bar duniya a watan August ne yayi awal zai rasu a ƙarshen watan kuma Zainab za ta yi takaba na wata hudu da kwana goma a takaice dai masoyiya ta za ta dawo gare mu sai a watan January Habib Tabbas idan Awal ya bar duniya Zainab za ta dawo hannunka idan kuma sun samu rabo ai dan Awal ɗanka ne tabbas haka ne dan yayin Awal ɗana ne saboda haka kai haƙuri na ƴan lokaci kaɗan kamar gobe ne wata shida ne Kisa mara wato ji nake kamar akwai alheri tare da aure. Me yasa ka faɗa haka? Yadda nake ji na. Me kake ji? Gaba ɗaya yanayina ya canja. Wani annuri da annashuwa nake ji. Kuma na jin wani buri. Kin gane ai?
sannan kuma farin ciki na ya karu. To alhamdulillah Allah mu mai ƙara mana farin cikin gaba ki. Wato Hajiya kin ji daɗi mai daɗi ko? Wani fara mun ci irin wannan girkin banda naki. Gaskiya hana manta. Kare ce ma kawai matanka ta fi ni iya girki mana. Aba Hajiya, ina isan faɗa haka? Abinda nake nufi wa banda girkin ki, irin girke-girken da nake ci a waje da kuma ƙasashen da je na duniya. Ban taɓa cin girki mai daɗin wannan ba. Au, haba. Ƙwarai kuwa. Habib, ya ka ji girkin? Ya yi daɗi sosai. Ko? To kai irin ɗan wasan nan ma na ƙanan miji da ake yi, ban ga kana yi da ita ba. Sai ka zauna shi. Awalu ka rabu da shi. Ai wasan ƙanan miji ba dole ba ne. Balle ma ai malamai sun hana. Idan ka gama cin abinci ka zo ina son kanka. Wai kai Habibu, me yasa kake haka ne? Ba na so fa Awalu ya gane da abin da muke ciki. Wallahi Hajiya, baki san yadda nake son ta ba ne. Kawai dai ba yadda zan yi ne. Don Allah Hajiya, ina roƙonki, ki bar ni in tafi ƙasashen waje, in je can in yi kamar wata biyar. Babu inda za ka, nan za ka zauna tare da mu. Don Allah Hajiya, ki yarje mu. Na fi son in tafi can inda ba zan sake ganin. Ba za ka je ko ina ba. Ba dan ina so ba. Rabuwa ta zo a wannan yanayi. Ai, na yi mamaki daga kira ni. Abokanmu gaba ɗaya kuka suke da halinka. Na rashin son zumunci. Ba ruwanka da kowa daga gida sai gurin aiki. Ba ruwanka da kowa. Har wasu suna cewa saboda kuna da kuɗin shi saka daina neman mutane. Wallahi ba haka ba ne. Ka san ni mutum ne wanda bai fiye sanya wuce a wuce ba. Kuma ba na san irin zaman joint ɗin nan da za ka ga ana yi, ana hirarrakin da ba su da fa’ida. Wai me ya sa ka kira ni? Na san ba za ka taɓa kira na ba tare da wani dalili ba. Akwai dalili. Na kira ka ne saboda ina so in samu abokin hira wanda za mu riƙa yin hira yana sa ni dariya in samu farin ciki. Yadda kake gani na ɗin nan a yanzu. So nake in ga kawai lokaci yana gudu, rana tana faɗuwa, gari yana wayewa, wata yana ƙarewa, wani sabo na shiga. Wani wani irin magana kake Habib? Sai ka ce wani zarare. Ni yanzu ma so nake mu tafi yawon buɗe ido ko mu shiga irin ƙauyukan nan inda za mu ga al'adu. Kai in fact dai kawai I just want to keep myself busy. Akwai abin da yake damunka Habib? Ƙwarai, akwai abin da yake damunka. Rikicin cikin gida ko ta yau dare ka? Ba rikici ba ne, kuma ba wace ta yau dare ne. Kawai dai ba zan iya faɗa maka ba. To shawara zan baka. Duk lokacin da ka ji wani abu yana damunka, ka yawanta karanta Alƙur'ani mai girma. Duk wani abu da yake damunka Allah zai yayi ma. To, ka san da yake mu ba mu yi wani karatu mai zurfi ba. Saboda babanmu ya fi mai da hankali a kan karatun boko. Normal, za ka yi karanta ayar da ka iya. Ba ruwan Allah. Allah kyauta. Yawa, Habib, barin ka yi sweetheart ciki. Ina dawa. Ni zaina ba abu nake so cikar burina. Bayan ke ba ni da kowa. To haka nake so, na fi so in ganki cikin farin ciki da kuma walwala ko yaushe.
ko kuwa a matsaya dazuna cikin kiran da wani suna me wace ce honi nace ko bai maka bane in canza ai nayi mamaki ban taba tunanin ma za ki kira da wani suna muka sai ne lokaci bai kin kira ni kin san wani abu ne kin san inji sai ki sabe da mace lokaci wai yanzu haja bace take ni eh bace take wasu tashi ba I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to saura wata biyu idan ya mutu sai ta takaba wata hudu da kwana goma akalla dai jiran da ya rage min bai fi na wata shida ba tunanin hakan zai iya kasancewa da kai yaya lokacin ya kusa yau kimanin wata hudu kenan kuma kin ga yadda ciwon ya taso masa bai taba masa irin haka ba ni dai fata na kawai shine Allah ya sa ya cika da imani don Allah dakata haba ya isa haka idan ba za ka yi wa mutum fatan alkari ba ka daina masa fatan mutuwa Zainab anya ke ce kuwa wai me ke faruwa ne anan tun daga kasafa nake jin hayaniya ba ko mai hajiya Zainab tsaya dan Allah ina son magana da kai. Ba zan tsaya ba, bani da lokacin magana da kai zan je so miji na magani. Ba zan baki hanya ki wuce ba. Har sai kin sanar da ni abin da zuciya ki take wuce shi. Zainab, na kasa gane abin da kike nufi. Me kake nufi? Ni ce na kasa fahimtar me kake nufi. Kina nufin baki san cewa lokaci ya kusa ba. Wata bi kacal ya rage mu yayi awal ya bar duniya. Kuma da zaran ya mutu kin yi ta kaba. Aure zamu amma da ke nunawa kamar babu wata alaka da taba shiga tsakanin na dake ashe kullum jira kake yi ya mutu wannan wani abu ne wanda babu makawa sai ya faru saboda likita ya likita bai da ikon kashewa ko rayawa sannan babu wani mahalukin da ya isa ya san ranar mutuwar wani ni ba na yi wa mijina fatan mutuwa ina fatan mu rayu ne da shi har abada ina fata ka gane me ya faru da Zainab ne kar fa ta gama ta kaba ta juya min baya bata san a kullun san ta karuwa yake a zuciyata ba magana ta gaskiya duk inda za ku kai shi wannan result din da muka faɗa muku shi za ku ga kuma a yanayin da yake ciki zai wahala ya tashi domin shi wannan ba ya ci karfin sa ne shi ne magana ta gaskiya likita
amma a tunanina kamar bai kamata a yanke mutum hukuncin mutuwa tunda rashin lafiya da maganin ta duk daga Allah yake. Gaskiya ne, in ba yanke masa hukuncin mutuwa ba kai ba. Kamar da kika faɗa, tabbas rai da mutuwa, lafiya da rashin lafiya a hannun Allah subhanahu wata'ala suke. Haka zalika Allah subhanahu wata'ala shi ya ba mu ilimin da muke ganin irin waɗannan matsalolin mu taimaka a samu lafiya. In kuma yafi ƙarfinmu shi kenan mutum ba zai samu lafiya ba, Allah ya ɗauki abinsa. Ilimin da Allah ya ba mu shi ya sa muke gani kuma muka gaya miki wannan. Kuma ban ce miki za mu shiga hulumin Ubangiji ba, amma in dai har muka gano irin waɗannan abubuwan zai wahala ke ga mun faɗa. Hakan bai faru ba, wannan hukunci ne na Ubangiji. Ki daina musu da likitoci Zainab. Ni na ji na gani irin waɗannan cases din da yawa yadda suka faɗi haka abin ke faruwa. Allah sarki a walu, yanzu wata biyu kaɗai ya rage maka a duniya. Hajiya, ba abin da zai samu mijina insha Allah sai ya ga ƴaƴansa, za mu yi zama cikin farin ciki da shi. Ki haƙuri Zainab, kin ji ba? Ki daina kukan nan. Insha Allah zai tashi. Cuta ai ba mutuwa ba ce ko? Umma, ba na son rabuwa da shi. Umma mutumin kirki ne shi. Yana da daɗin zama. Ba shi da wani buri illa ya ganni a cikin farin ciki, Umma. Insha Allah farin cikinki ba zai yanke ba. Da ikon Allah zai tashi. Au, Hajiya, yanzu ne. Wallahi, Hajiya na zo. Ai Zainab kana gaya min kina can kina tare da likita. Eh, wallahi muna can da likita. Ya mun ji kin kuma. Eh. To, kin dai sai dai mu ci da sauki. Allah ba shi lafiya. Amin. Allah ba shi lafiya, Hajiya. Zainab, in ce dai yana tashi lokaci-lokaci ko? Eh, Umma yana tashi amma a rana bai fi sauri yake tashi ba. To, in ga wannan. A duk lokacin da ya tashi, ki ƙoƙari ki dinga ba shi koda kaɗan-kaɗan ne yana sha. To, Umma menene wannan ɗin? Rubutu ne na karɓo masa. Kin san halin da yake ciki a yanzu. Alaikum salam. Na wuni Habibu, ya gajiya? Ya mai jiki kuma? To, Allah ya ba shi lafiya. To, ni zan wuce. Ba dangina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi. Ba dangina so ba, ba so na raina ba. Haba Habibu, menene haka? Wallahi har ka ban so. Dama an ce shi mara gaske, ko aure ki sai yayi. Rashin gaskiya me ne da zaka jefe ni da waɗannan kalama? Cin amana, ni saba alƙawari. To, amanar wane ce kuma alƙawarin wane saba? Bai kamata ki saki jiki da yayi awwal ba. Kin ci amanata. Bai kamata ki ba kowane ɗa namiji irin wannan kulawar ba. Ni ne na cancanci ki bani wannan kulawar. Kai yanzu cuciyarka awal ya mutu a wurin ko? Ai, duk gaggawan asara ta jira samu ko? Ya kamata ka jira lokaci kafin ka fara wannan hauragiyar da kake. Au, hauragiya ma nake yi? Ƙwarai kuwa, hauragiya kake yi. Ba dan ina so ba, rabuwa ta zo a wannan yanayi. Kuma ina mai baka shawara tun kafin ka nisa a cikin wannan hauragiyar da kake yi, don ni da mijina zama daram-dam. Amazing. Unbelievable.
wani irin abu ne yake faruwa haka? Ni ma abin da kake son tambaye shi kenan. Wato wani abu ma baki muka gani a test din da muka yi daga jiya zuwa yau. Na yi kokarin tursasa kai da na iya yarda da abin da muka gani. Amma yanzu ta sike ni. Ta ne mutu kuma ta ga sun da ta shi. Wato Abul ya fara samun sauki. Wato zuciyarsa yanzu ta fara tura jini sassan jikinsa kamar yadda zukatan masu lafiya suke. Wannan abun abun mamaki ne domin zai iya shiga tarihi a mutum na farko na taɓa gani da ya tsinci kansa da irin wannan ciwo kuma ya kai gargara ya tsanani kamar nasa. Amma gashi Allah ya fara ba shi lafiya. Alhamdulillah. Doctor, ban taɓa tsammanin zan ji irin wannan bayanin daga wurinka ba. Da Allah, wani magani kuka ba shi haka? A'a Hajiya, ba mu canja mashi magani. Magani ne da ake ba shi shi har yanzu yake. Sai dai ban sani ba ko ku kun canja mashi wani magani da yake sha ba mu sani. A'a, mu ba abin da muke ba shi. Are you sure? Gaskiya. Alhamdulillah. Wannan wani hukunci ne na Ubangiji. Kuma dama mun san cewa Allah ba abin da bai iya ba. Kuma addu'a ba ta taɓa faɗuwa ƙasa ba. To Allah ne karɓi addu'a ya fara ba shi lafiya. To alhamdulillah, Allah shi ƙara sauƙi. Bari jin duba sauran marasa lafiya. Je. So, shi wancan ɗaya. Yaya? Lafiya dai? Ina fatan ba da wata matsala ba ce. Ba matsala. Kinga, jiki ɗaya waɗin ki jira ne. Wakisa. Ya, Kaduna zuwa yanzu. Me ke faru? Ba na so in ma magana cikin mutane. Ya maganar da kai na cewa da ya awar zai iya fara da wata shida. Gaskiya ne, na faɗi wannan maganar a lokacin da yake cikin halin garin. Amma ina ne maka albishir da cewa ban yi san mai mutum wannan maganar ba yanzu. Domin kuwa ɗan uwanka sai dai mai wa Allah godiya domin lafiyarsa kullum ƙara gaba take ba baya ba. An san rai lafiya mutuwa a hannun Ubangiji suke. Amma kowa iya haka nan da shekara goma ban iya hango masa wata matsala ba. Sai dai kuma ƙaddara da Ubangiji ya rubuta masa. So, congratulations. A ci gaba da kula da shi kuma a ci gaba da addu'a. Eh, kar ka damu, ka ji ko? Ka cire komai a cikin ranka. In akwai wani abu ka same ni a ofis. Ya. Dai akwai wani abu ne da kike ba shi Zainab? Akwai mana Hajiya. Zainab, ki gaya mata mana. Menene to ai ya kamata ki nuna mun ko? Ikon Allah. Me wannan? Rubutu ne Umma ta kawo, ta ce a dinga ba shi. Kuma tunda ta kawo, sau uku kaɗai na taɓa ba shi. Ikon Allah. Raina yana zafi, ba mai fitar da ni a wannan yanayi. Kai, Hajiya. Na'am. Wallahi ya kamata ki kai gidan malamin nan, mu je mu yi mishi godiya. Abin da ya manufa ba karamin abu ba ne. Hajiya, amma dai ina so ki sani cewa duk abin da za a ba malam ba zai karba ba. Sai dai amma dai irin wannan godiya kike nufi ko Hajiya? Eh to amma da na yi tunani ko mu je mu ba shi ko miliyan goma ko dai 20 hakan nan. Ko ma dai kawai mu ci ya faɗi duk abin da yake so mu ba shi ko? Farin ciki dai kike ta yi Hajiya. Saboda dai kin ga cewa yaro ya samu lafiya. A
amma shi malam idan har kika ambaci kudi ai ransa baci yake musamman ma iya yawan kudin da kika fada iya yawan bacin ransa mutun ne na Allah fa mu babu abin da zamu ci mishi hajiya mu yi wa Allah godiya tunda dai gashi shi ya samu lafiya kuma an roki Allah an samu abin da ake bukata mu ne musu fatan alkhairi shi kuma Allah ubangiji ya ja kwana ya kara lafiya da nisan kwana to yana da kyau mu dai je kawai mu gode to ba ni za ku godewa ba wanda ya cancanta ku godewa shine Allah ubangiji wanda ya sako da alqur'ani mai girma wanda a cikin alqur'ani mai girma Allah subhanahu wataala ya faɗa ayoyi da suke nuna cewa alqur'anin nan da kuke ganin shi kansa shiriya ne ga mutane sannan kuma wannan alqur'ani da kuke gani magani ne sannan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa lam yaj'al Allahu lam yab'a Allahu ta'ala da'an hatta wada'a lahu dawa'an Allah ubangiji bai taba ajiye wani ciwo ba face sai ya kawo maganin wannan ciwo imma ya karanta shi kamar idan sun hadisi ya tabbatar imma ya tofa imma a rubuta ayoyin da zimmar ana neman tabaraki nan wannan ayar ta warkar ayi amfani da ita idan mutum zai dauki panadol ya sha ya yi masa maganin ciwon sa ba shi da dardar to ya zama ayar alqur'ani ce take da dardar a wajen sa kai tsaye alqur'ani shafa'a ce sannan waraka ne kuma annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana gaya mana lam yada Allahu ta'ala da'an ata yada lahu dawa'an Allah ubangiji bai taba ajiye wani ciwo ba a ban kasa wani iri ne sai da ya fara ajiye masa maganin sa tukuna to alqur'ani maganin komai ne mujarrabun ne mujarraba kuma yanzu alhamdulillah mun jarraba yanzu an gani domin danku babu wani abu aka bashi ba ba surkulle ne masa ba ba magani na gargajiya na bashi ba dan ban san shi ba abinda na sani kawai alqur'anin na sani shi nasa aka rubuta yara suka rubuta aka wanke aka bashi isha shine ya samu lafiyar jikinsa Allah mai girma wato duk wahalar da muka sha akan awalu da duk kudin da muka kashe ashe maganin ciwon sa na nan tare da wato malam likita fa cewa yayi mana wata shida ka dai rage ya bar duniya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma ku kuka yarda da haka a to ya zamu yi sun ce duk sun gama gwaje-gwajen su kuma sun tabbatar mana haka lissafi kawai muke yi muna dai jira wata shidan su cika mu kai shi kushewa to gaskiya kun bi hanyar da bata dace a gita wannan yayi daidai da hada shirka da Allah wajen abin da yake ilimi na sirrin kadari wanda Allah ubangiji ya bawo kansa sani duk halittarsa babu wanda ya san cewa ga ranar da wani zai mutu babu wanda ya san cewa ga ranar da halitta kaza za ta rasa ranta wannan ilimin yana wajen ubangiji tun daga Allah subhanahu wataala ya sanar da manzansa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana imam an-nawawi ya zo da hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana yake cewa yajma'u khalquhu fi badan ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan summa yakunu mudghatan misali zalika summa yursalu alaihi al-malaku fa yu'maru bi 40 kalimat summa yursalu alaihi al-malaku sana aiko mutun yana cikin mahaifiyarsa aiko masa da mala'ika yana mahaifa ya umarci wannan abin da yake cikin mahaifan mace ce ko namiji bi 40 kalimatin da kalmomi guda hudu bi katabi riziki a rubuta masa arzikin sa wa ajalihi menene zai kashe shi ko amalihi duk abin da zai aikata a duniya an gama an rubuta wane ne yake da ikon idlai ya hango wannan abin da ya fara cikin mai babu shi babu shi kuma sanan Allah subhanahu wataala a cikin alqur'ani sai na faɗa yana cewa la yastahiyuna sa'atan wa la yastaqdimuna babu wata alƙarya da za a jinkirta musu idan ajalin Allah ubangiji ya zo sa'a ɗaya kifta wani ido
ba za a jinkirta musu ba sannan ba za a yi musu shigege idan akwai ragowar wannan kimta ɗayan ba su ba sai an tafi da su saboda kauna abin ba abin yadda bane kuma dai tsarin wanda yafi dacewa ai gashi da ran nasa bai mutu kuma wata shidan ta riga ta wuce babu komai babu alhamdulillah masha Allah masha Allah ni zaina bai nayi masoyi abin nuna Amma iyayen mijinki sun sanar da ke cewa suna tsammanin mutuwarsa bayan wata shida kafin ku yi aure. Sun sanar da mu umma, amma sai ya kuyi haƙuri, ya kamata na faɗa muku, amma na ɓoye muku. Me dalilin da ya sa kika ɓoye mana? Tun lokacin da suka gaya min magana, ina ganin ko da zancen ba, saboda na san ransa a hannun Allah. Tabbas kin yi gaskiya Zainabu Abu. Babu mai dora bawa ciwo sai Allah, kuma babu wanda zai dora bawa sauki sai Allah. Da mutuwa da rayuwa duk a hannun Allah yake. Shi yasa a kullum nake shi miki albarka. Allah ya miki albarka. Amin. Allah ya ba mu jinki lafiya. Yau yaya ya cika wata shida har da kwana goma, amma kuma kullum sai ƙara lafiya yake yi, kamar ma ya fi ni lafiya a yanzu. Bazan yafe ta ba, bazan yafe ta ba, bazan yafe ta ba! Me yasa ka shigo mun daki hakan nan kawai? Hajiya, kamar kin manta tsarin da muka yi ba. Tunda yaya ya samu sauki, ana ganin kamar ba zai mutu. Kamar me kake nufi da wannan magana? Me kake son faɗa? Me nake son faɗa Hajiya, banda an kasa cika mun alƙawari? Ni ina ganin kamar yaya ba zai mutu a nan. Gaskiya Hajiya, ina son Zainab. Ya kamata a gaya ma yaya ya sake ta. Na ɗauka kana da hankali da tunani. Kash! Ashe kai shashasha ne, mugu, jahili wanda bai da tunani, mai tsananin son kai. Ba ka son kowa sai kanka. Yanzu, ashe lafiyar da yayanka a walo yake samu. Ba farin ciki kake ba, so kake ya mutu. Ka auri matarsa? Haba Hajiya, me yasa za a yi gaggawar mantawar da sadaukarwar da na yi? Ko dan babu wanda yake jin abin da nake ji a cikin zuciyata? Hajiya, ina tsananin son Zainab. Duk duniya babu wanda zan iya sadaukarwa da Zainab in ba yaya awwal ɗin da nake ƙauna. Ba na so in sake jin wannan magana da baki. Ta wuce har abada. Don awwalu ma bai san da ita ba. Ita Zainab kuma na kula tana son mijinta. Saboda haka ka je ka nemo wata ka aura. Don akwai mata burjik wanda suka fi Zainab. Hajiya, ni fa ba wai ina faɗin wannan maganar da wata manufa ba ne. Dakata! Ka fice min daga ɗakina. Ba na so in sake jin wannan maganar a bakinka. Idan na sake jin wannan maganar, wallahi zan ɓata maka. Ka fice na ce! Ni ba wallahi sai ka sa hular nan, don abin da raina yake so shi za ka sa, ba wanda mutane za su gani sai ba. Habibu, a yanzu nake so in je ɗakinka in gaya ma cewa ina so ka ga ni sai su tsaya. Amma ya rabu kamar lafiya. Lafiya ƙarami. Mu je raka ka.
gade? Bin ka so. Kamar ya zaki bi. Amma da yadda aka yi. Lokacin da kike karama hajiya ku ta sha wahala a hannunki ko saboda shagwaba. Ai gashi nan shagwaba ta dawo sabuwa ku sai ma wahala za ta shi. Kaga wannan afin taka? Ta cika shagwaba. Wallahi hakuri zaki. Yanzu me dalilin da sake so? Saboda ni zan dinga tsawa maka inda za ka saka ji. Hakuri zaki ki ji mu dawo. Wato na ga alama cewa zan sha wahala nan gaba kana. Tunda kina da juna biyu. Kana da juna biyu. Juna biyu? Bare kuwa. Ni kan barin da fita. Ran iya cikin wannan tunan asirin da kake yi mun ba. Sai ka dawo. Ina so zan fita. Okay, ina zaka? Abokin nan nawa ne Mujahid yace yana son gani na, shi ne nake so in je. Ba damuwa, sai ka dawo. Ina son ki. Ina son ki Zainab. Kin fi kowa sanin haka. Ko kin manta ne? Ba zan yi magana soyayya da kai ba, saboda ni matar aure ce a yanzu, kuma matar wanka. Ina so ki kashe auren ki. Ki kuma yi duk yadda zaki auren nan ya mutu. Ni ba zan kashe auren na ba, kuma koda wani tsautsayi ya sa aure na ya mutu, to tabbas ba zan aure ka ba. Saboda me? Saboda bana jin ka a cikin raina. Dan uwanka ya jima da mai gurbin. Ba kya suna Zainab? Wallahi, yanzu ba wanda nake so sama da ɗan'uwanka duk duniya. Ya kamata ka ɗauki ƙaddara, kamar yadda Allah ya wanzarta. Allah ya riga ya canza tsarin da muka yi, ko ba ran yi jayayya da umarnin Ubangiji ba. Yanzu kai har dama har yanzu ba ka ɗauki darasi a kan abubuwan da suka faru a gidan nan ba. Shikenan, shikenan. Na gode Zainab. Sanya da za a yi ka je ofis ne su suka mana setin abincin ko barin duba staff nan ga musu su zama rigi saboda fitar. Kwaso yin wa? Wallahi ko ka san ba ma shi da ita ko kana? Yawwa! Ya, ka sha yin kana. Ai, ka san me? Abu na gurgutu kuma sauri ke ka faru ban komin cokali. To, ai daga gida na zo da shi a wanke ke ya. Amma kuma ai kula da lafiya ya fi komai muhimmanci. Daga lokacin muka baro gida zuwa yanzu, Allah ka san iya bacteria din da ta raka. Kuma ba ka. So, in kai?
Gama jin dadin abincin dan wannan shine na ƙarshe da zaka ci. Zainab kuma gobe iwar haka ta zama mallaki na ta kaba kawai zan jira ta gama. Yaya kaji abincin nan? Kaba dadi ka san bana wasa da abincin Zainab. Yau ban taba ganin macen da ta kai ta ma iya gidi ba. Haka ne ana kai baka cin abincin ai ka san kula da kai da nake yi shike san injina manta da kaina gaba da kwarei kwa yana da kyau dama ce mutun ya rama dan uwansa ga shayin kamar yana neman ya san duka dauka shawa shayin a ina ga wannan haka ya riga ya san abincin kai zan ci ka san lokacin mutun ya rama daga shayin har abincin ba sa gaba na yayaya na jira nake kawai in ga kashi ga yare in fi kowa nuna damuwa da rudewa a fili amma a zuciya in fi kowa murna wai lafiya kuwa har yanzu ba abin da ya faru da shi bayan na saka mishi shinkafar bira a cikin shayi ko dai yana da wata baiwa ne da ban sani ba amma dai abin da mamaki yaya amma fa yau ka aikata ko gani na wallahi kuwa kuma yaya baka jin komai kamar yaki na a irin da ka ji dai kamar jikinka baka jin dadi haka dai ai wato ani na ni fa kullun ƙara ji nake kamar ina ƙara samun lafiya ina bin mamaki ai tunda nayi auren nan lafiya nake ji na wannan bai yi ba kenan sai na sake wani salon kar ka damu yaya na muzuba ni da kai yanzu menene mafita a gare ni tunda na gwada wannan hanyar ba ta yi ba Rabib ya kuma naga harbin haka ba kai bacci ba wallahi baccin ne bai zo ba hajiya zauna ka zauna ni na haife ka kuma ba wani yanayi yi da zaka shiga da ba zan gane ba ya kamata ka daure ka cire maganar Zainab a zuciyanka ka dauka abin da ka shirya wa kanka Allah ya canja maka Hajiya tunda kika min magana na bar magana kawai dai bacci ne bai zo mun ba to haka nake son ji yanzu kawai ka je kai alwala kai na filolinka kai addu'a bacci sai zo to haji Thank you.
ajiya na. Hello? Ya awal. Na'am, gani ya? Har ka isa office kenan? Har ga nawa kan step ne ina aiki tunda ka guje ni yau? Ha baya. Na isa an guje ka? To ai na ce maka jira ni mata fi training. Ka ce a kuma ka san cewa zan izuwa ni kadai ba, ko kuwa? To kai hakuri ga nan. Ga nan zuwa office din yanzu. Allah ya kawo ka. Habib! Habib! Lafiya ko yaya? Ina fa lafiya? Kana nema ka kashe ni? In kashe ka kuma? Kware. Ka dauka ban sani bane. Duk abin da kake shiryawa na sani. Na fahimci cewa Zainab budurwarka ce sadaukar da ita kai a gare ni rana ban yi wuce ba sake na rike a raina ina ta tunanin wace hanya za a bi a samu maslaha sai ran da muka tafi da amincin office ni da kai ina wucewa duk da haka sai nace bari in ƙara baka dama amma abin mamaki da zaka fita ɗazu da safi nace ka tsaya mu tafkarin mutane ka ce a huta da naje office sai naga an shiga mun office hakan yasa na kira security na tambaye su shin me yake faruwa washi office ne yau da safi a sa banda kanin ka bib ne shigo ba wanda ya shiga sa shike da jika inna lillahi gashi ga bindigan nan ka cika burinka don Allah awalu kar ka bashi bindigan nan ina son tabbata maka da cewa yadda ka sadaukar min da kuma na ba ni kuma zan iya sadaukar maka da wannan tashi kar ka ba shi haba haɗe me ya zafi me zai sa haka yake nan cewa za ka yi kashe ɗan uwanka a gaskiya an yaudare mu an ci amana ta daga Hajiya har ke Zainab don ba haka muka yi ni ban ci amanar ka ba so kake in taka dokar ubangiji to ni soyayya ta ba makauniya bace da za ta kai ni ga halaka kai Habib na dauka mun gama maganan nan tuntuni ba hakuri ne ba Hajiya na bari ne kawai saboda na garin ki ya bace shikenan sai ka karbi dukan ka cika burinka ka kashe ba zan iya kashe ka ba yaya awai ai jini ba ƙarya bane to idan haka ne ya kamata ka hakura da maganar Zainab Hajiya dan Allah ki taimake ni
ki bar ni in bar wannan kasar ki bar ni in je in yi rayuwa a wani wuri daban zan fi samun kwanciyar hankali da natsuwa to idan haka yafi maka sauki Habibu na amince maka ka je duk inda kaga zai fi sauki ka zauna raina yana zafi ba mai fitar da ni a wannan yanayi ba dan ina so ba rabuwa ta zo a wannan yanayi ba dan ina so ba ba so ne raina ba Chikar guri na Bayan ke bani da kowa Chikin kalbi na Mi Zainab na yi masoyi Abin nunawa Bayan ke bani da kowa Chikin kalbi na Kena baiwa kauna ta ke kai min maraba Naje na cewa ina ta ke ce wacce na zaba Na bar kula ƴan mata tare da bakai arba Na dai da ganin kowa kice kika sawa cikin raina sai dadi kike ta dadawa ba zai cika ba in ba ke a tarihi na Madara ayin kaina ba
raina yana zafi ba mai fitar da ni a wannan yanayi.